baka fitowa ya ci kadi. Ku babu wanda ya yi karatu a cikinku ne? Ni ne karatu gaskiya, ni da Diploma Walda ne, na karatun injiniyarin, zan duka ne digiri abubuwa suka kwanta da mato. Daga nan sai na tafi ina gareji, abubuwa dai ba su daidai ba na kaɗa jarin to ita ce haɗuwa ta ma da iyaye. La Alhaji ni sakandare na tsaya, kuma na zana wa egg na samu point 260. Da na samu point 260 har na samu makarantar gaba da za a ɗaucan kawai na nemi kuɗin da zan biya in yi registration babu. Na zo area na yi ta kuwa aka ƙi min kawai na zama ɗan jagaliya. Daga nan na je na buge ɗan wani aka tura ni gidan ɗan kandi. To a nan ne muka haɗu da shi Ali muka ɗan. Kazibi ƙarya yake amma ba zan tona ma asiri ba saboda an ka rufa da uwanka asiri kai ma mai duka zai rufa ma asiri. Batun aure babu ɓoye-ɓoye kwata-kwata. Ni ina ga tun da Lukman ɗin ta zaɓa, mu je mu samu Alhaji mu yi masa bayani zai fahimce mu. Haka ne Alhaji yana da fahimta. Ma mun gaya masa duk zai gane abin da muke nufi amma abin jin shi ne ta yadda Aliyu zai karɓi abu da irin matakin da zai ɗauka. Tab umma, ai ba na jin Aliyu zai saurari kowa akan wannan maganan duk duniyan nan. To, ni ya zan yi. Lukman dai Allah ya zaɓa mu. Kar ki bari wannan abin ya dame ki. Duk abin da mutum zai faɗa ya faɗa, na san cewa ba zai hana ki arzikinki ba. Kuma ba zai hana ki samu mijin da zaki aure shi. Ai saboda kada abin ya zama fitina. Yanzu haka zancen da nake maka na goge bidiyon na kuma karya memory. Kayi ne? Na goge. Haba Rabi, kai da na ce ka ajiye mana wannan bidiyo cikin aminci. Sannan shi ne za ku goge? To an koyi bana. Babba. Wallahi na goge. Yanzu irin wannan labarin ma har sai an tsaya ana bibiyar gaskiyarsa? Duk yadda aka yi, dole akwai kamshin gaskiya a ciki wallahi. Wannan yarinyar gaba ɗaya labarinta babu wani abu mai kyau a cikinsa. Haba, ta tashi da uwa ba uba. Uban ma an tsince shi a gidan kurkuku. Sannan aka ce guduwa suka yi da uwar, suka shiga uwa duniya. Haba, ta aka yi mafa uban uwar da baƙin cikin ta ibar duniya. Gaskiya Hajiya ni gaskiya Sumayya magana ta Allah Sumayya. Kai, an ga yayi kyau. What's with you Lukman? Kakka sake musu da Hajiya. Ka in ƙara jin muryarka akan wannan magana.